Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. So insha Allah a cikin wannan sabon platform din ko kuma in ce cikin wannan sabon exchanger din, so gaskiya insha Allah in dai mutum ya tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, to insha Allah idan kuma ka tsaya kana iya yin wannan, so a za a samu alkhairi sosai. So don haka nake so duk magoya bayan mu su tsaya su kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma su tsaya su kalle ta da kyau da kyau. Da farko dai shi wannan platform din da kuke gani, platform ne wanda kamar alal misali a ce platform ne na irin kama a ce tax, wanda za ka rinka yin tax, kuma in kana yin tax daily tax din da kake yi akwai commissions din da za ka rinka samu da sauransu. So yanzu kafin mu nisa, wannan platform din ba za ka yi amfani da shi ba sai ka yi downloading. Akwai wata wallet wadda ake cewa Token Pocket Wallet, wanda wannan wallet din Token Pocket Wallet za ka ga cewa wallet guda biyu ce wacce za ka yi amfani da ita da wannan application din. Na ɗaya akwai Token Pocket Wallet, wato wannan wallet din kenan. Na biyu kuma akwai IM Token Wallet, wadda ita kan wannan wallet din su biyun nan da su ne za ka iya kai amfani ka yi binding din account ɗinka, sannan haka zo ka iya ka rinka amfani da wannan exchanger din ko kuma in ce wannan platform din. Gaba ɗaya za ku ga cewa kamar dai irin shigen robot ne, sai dai ita wannan su suna da exchanger nasu na daban, wadda exchangers verified exchanger ce, ba wai a ce ko exchanger ce ba tasu, a no, verified exchanger ce wacce idan kai download ɗinta ba iya wannan platform din ba ma kadai, za ka iya kai sauran wasu abubuwan da ita, ba wai sai dai kai wannan ba kawai. So da farko zan gwada muku yadda za ka yi registration. Bayan na gwada muku yadda za ka yi registration, sannan zan gwada muku yadda za ku yi binding din account ɗinku da ita waccan pocket token din, sannan kuma ka zo kai activating din shi nan, kuma ka zo kai ma customer service magana domin su baka bonus din da za su rinka baka daily kullum. So yanzu zan shiga cikin Telegram channel namu saboda na aje link din registration na wannan platform din a ciki. So alal misali yanzu kai tsaye da ka zo Telegram channel namu za ka ga cewa ga link din nan na aje. So za ka zo ka taba wannan link din kamar yadda zan gwada muku yanzu. Za ka taba link din kamar haka. So da zaran ka taba shi sai ka zaɓi kai a wani browser kake so ka buɗe. So ko da yaushe za ku ga cewa ni ina amfani da Chrome browser ne, saboda Chrome browser ta fi sauri. So kai tsaye kawai zan zo in taba Chrome browser kamar haka. Da zaran na taba Chrome browser zan dan bata lokaci ta buɗe. So yanzu za ku ga cewa Chrome browser ta buɗe. To anan za ka sanya number wayarka wacce kake so ka amfani da ita. Alal misali ni zan sanya 08069495929. So alal misali wannan ita ce number da nake so in yi registration da ita. Kawai nan gurin sai in zo in creating password. Alal misali 123456. Kun ga na yi creating password. So wannan kuma referral code ne, wato referral code ɗina wanda kawai zama shi instantly za ka ga automatic zai zo wurin. Sai ka zo nan wurin ka taba nan, sai ka zo ka sanya 2027. So wannan code ne na sanya. So ya danganci kai ma wani irin code suka baka. So amma dai ni wannan haka suka bani. Da kai wannan kawai sai ka zo ka taba wannan wuri inda aka rubuta register kamar haka. So ka taba za ka ga ya ce maka registration successful. So kawai sai kai login. So haka ake registration. So yanzu kai tsaye zan koma cikin nawa saboda mu ci gaba da bidiyo din. So idan kai registration kamar haka, babu wani abun da zaka yi da wannan platform din face har sai ka je kai downloading application. Za ku ga cewa nan suna cewa kai binding crypto wallet ɗinka. So yanzu zan je in ɗauko application din wanda shine wannan Token Pocket, ko mutum zai yi amfani da wannan IM token din. So amma dai ni yanzu zan yi amfani da wannan Token Pocket din saboda shi ya fi daɗi kuma is very secure. Za ka ga kamar Trust Wallet take da activation da komai da komai da fin da komai za a baka. So yanzu zan je in yi downloading din shi. Zan aje maku link din da ake downloading din shi ma. So saboda ni na riga na yi downloading, so zan aje maku link din shi wanda da ka bi link din zai kai ka cikin Play Store. Da ka je Play Store sai ka sabke shi. So yanzu kuma alal misali za ku ga cewa ni ga nawa nan gashi nan wurin. So kai ma zan aje muku link wanda in kana danna link din zai kai ka cikin Play Store, wanda da ka je Play Store kuma sai ka sabke wannan application din. Da zaran ka sabke shi sai ka zo kai registration. So yanzu kamar alal misali yana haka. So zan nuna muku yanda na riga na sanya thumbprint ne ni nawa. So ni nan na riga na gama registration nawa da komai in kuka lura za ku gashi nan na bude TRC saboda kamar yana running akan Tron ne maka bude shi, nan kuma USDT ne. So yanzu abin da zan goge shi gaba daya saboda idan na goge shi sai ku ga yaya ake registration da shi. So yanzu alal misali bari in dan danne shi
idan na danne sai in yi clearing data. So yanzu na yi clearing data zai koma fresh. So alal misali ka ce kai ma ka ji ka yi download naka kawai sai ka zo ka buɗa shi kamar haka. Alal misali bari ya buɗe. So da ya buɗe kamar haka za ku ga ya kawo ka. So abin da za ka yi a nan wurin tunda baka da wallet din sai kawai ka zo ka taɓa wannan wurin create new wallet kamar haka. So idan ka taɓa shi sai ka jira shi nan zai buɗe. Da zaran ya buɗe nan wurin za ka ga wannan da kake gani yana nufin Tron. Idan ka duba naka na san zai kawo maka Tron. So da ka duba shi in ka taba shi zaka ga cewa wannan Tron din shi zaka taba akan shi zaka create wallet. So da ka taba shi kamar haka zai bude maka nan. Idan ya bude maka nan sai ka zo ka taba wannan wurin create wallet sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi nan wurin abinda zaka yi nan kana aika zabo wani suna kake so ka sa wallet ɗinka. In ka ga dama kuma ka bar shi Tron 1, ga dama kuma ka zabi wani suna kake so ka sa mashi. Idan kai wannan sai ka zo ka zabi password guda 8 nan wurin ko numbers ko alphabet duk wanda kake so sai ka sanya. Nan ma sai ka ƙara maimaita shi. Nan ma sai ka zo nan ma optional ne kama a ce hint, kama a ce kaɗan daga cikin password ɗinka wanda da ka kalla za ka iya tunawa. So in ka gama duka wannan sai ka zo ka taɓa wannan wadin da aka rubuta maka I have read and the menene wurin I have read carefully and agree with user agreement. So da ka taɓa shi kama haka kawai sai ka taɓa wannan create wallet ɗin. So da zaran ka taɓa wannan create wallet ɗin zai kawo maka nambobi kama a ce guda 12 shigen dai irin yadda Trust Wallet yake kawowa. So da ya kawo maka kai tsaye sai ka kwafe wa annan nambobin ko kai screenshot ka aje su saboda idan ka ɓadda su ko kuma ka ba wani to kaga wani ya samu access wanda zai iya shiga cikin kama a ce wallet ɗinka ya kwashi maka kuɗi ko da sauran wani abu. To sai ka kula da kyau ka ɗauke abinka ka ɓoye su ko kuma ka samu wani wuri dai ka rubuta su inda ka tabbatar da cewa ba wani zai ɗauka ya amfani da shi ba. So haka ake creating wannan wallet ɗin. So dama na nuna muku ne saboda ku ga yadda ake creating. So yanzu zan shiga nawa tun da ni na riga ina da shi kawai zan taɓa nan. So na taɓa nan wurin kawai an zo in taba shi Tron. So yanzu suna tambaya ta in sanya privacy key na wanda tun da dama ni ina da shi. So kawai yanzu zan sanya privacy key ina yanzu. So zan tsaye da bidiyon in na sanya sannan sai in buɗe. Yawa so yanzu ina cikin nawa. To abin da za ka yi anan bayan ka buɗe naka kama haka kai ma za ka zo ka taɓa wurin wannan plus icon ɗin. In ka taɓa wannan plus icon ɗin kama haka sai ka yi adding USDT wato wannan kenan. Gashi nan wurin za ka ga TRC20 ce. Kawai sai ka taba wannan wurin inda na zagaye wurin add din nan kamar haka. So ka taba haka shikenan yayi adding sai ka kai koma bayanan wurin. So da ka dawo bayanan zaka ga gashi nan yazo ga kuma wannan shi dama wannan da ka zaran ka bude shi komai da komai to wannan din zai zo shi kuma wannan sai kai adding din shi. To anan wurin abin da zaka yi dole zaka yi depositing Tron guda 10 a cikin wannan wallet din taka. Idan ka sanya Tron guda 10 sannan kuma sai ka zo ka sanya USDT guda 10. Wannan USDT guda 10 ita ce zaka yi linking din wannan wallet din zuwa ita wancan platform din. Wannan wannan USDT din zaka sanya guda 10 idan kai linkin da wancan to shine zai baka damar ka rinka yin tax kullun kuma kana samun kuɗi wanda kuma zaka tara kuɗi sosai. Kawai wannan kaga wannan yana nan ciki ba wai zaka sanya cikin wancan application din bane, a'a zaka yi linkin din shi ne daga nan ya je can wurin. So kamar da zan yi yanzu zan yi recharging wannan Tron din guda 10 sannan kuma shi ma wannan zan yi guda 10. Kun ga nan duka dai ba zai wuce kashe irin a ce 6,000 ba haka saboda Tron guda 10 na san dai ba zai kai 1,000 ba sannan kuma USDT guda 10 ita ma ba za ta wuce 5,000 da wani abu ba. So ka haka ma za ka kashe 6,000 ne kuma sannan ka tuna wannan yana cikin wallet ɗinka ne fa kamar a ce kai linkin wallet da Binance ko da sauran wani abu. So shi ma wannan haka yake. So yanzu kai tsaye ni zan fara depositing din Tron TRX a cikin wannan abun din nawa. So kai tsaye sai yanzu in taba nan wurin kan TRX da na taba nan wurin kawai sai yanzu in taba wannan wurin inda aka rubuta receive. Idan taba shi nan kamar haka receive kun ga zai kawo min wallet address ina kawai sai in danna copy. So na danna copy da danna copy kawai zan koma a cikin Trust Wallet saboda ina da Tron a cikin Trust Wallet zan turo shi daga can ina Trust Wallet ina so gata kawai zan taba ta kamar haka. So ina taba ta nan zan taba kanta sai in taba send da na taba send sai in taba wannan wallet address da na sanya. So yanzu ina so in tura guda 10 ne kun gani duka da kama gashi nan wurin $0.76 na san dama ba zai yi wani abu nan da yawa ba duk da dinin Trust Wallet ne shi kun san yana rage kuɗin abu. So kawai sai in taba nan wurin continue da zaran ka taba continue zaka dan bashi lokaci sai ka taba confirm da ka taba confirm in ka sa password sai kai confirming password ɗinka. So yanzu kun ga na tura Tron guda 10 gashi can yanzu zai shiga cikin waccan kamar a ce wallet address wannan wallet ɗin tawa saboda ita ma wallet ce kamar Trust Wallet take duk abin da zaka yi Trust Wallet ita ma waccan zaka yi kaga zaka yi aje coins ɗinka zaka yi komai da komai. So yanzu bari in duba in gashin wannan din ya shiga. So kawai zan dawo nan sai in danna back da na dawo na danna back
sai in ƙara danna back. So na zo sai in dan yi refreshing in gashin Tron da na turo guda 10 ya shigo. So kai tsaye za ku ga cewa gashi Tron ɗina guda 10 ya shigo. To yanzu ita ma USDT in zan turo guda 10. So kawai sai in taɓa wurin receive, sai in danna copy confirm, sai in dawo in shigo cikin Trust Wallet ɗina, shi ma ciki ina da USDT da zaka zo USDT in ta kasance TRC20 ce saboda kun ga shi wancan yana kan Tron network ne. So kawai sai in taɓa send shi ma nan, sai in taɓa paste daga nan wurin sai in rubuta 10 USDT. Kawai sai in zo in sanya wannan wurin continue. Alal misali, so in ka ga dama kana isa 10, in ma za ta wuce 10 ne zaka sanya dai, so duk abin da kake so. So ni bari ma in sanya 11 tunda naga ina da tafitan din. So kawai zan taba ta kamar haka, da na taba kamar haka. So saboda yawan USDT da ka sanya, yawan kuma a bonus din zaka samu a can wurin. So wannan tunda sun ce mun za su dauki guda daya charges, bari in sanya guda 10 din, sai su dauki daya charges, sai su ban man 10 ta shiga cikin abin nan din. So kawai sai in taba confirm, sai in taba shi kamar haka shi ma. So kamar da yanda ka tura Tron ne, na san dai kowa ya iya tura abu daga cikin Trust Wallet zuwa wani wurin. So kai tsaye kawai zaka zo ka tura ne ya shiga cikin waccan exchanger din, wato Token Pocket. So kaga wannan yana cikin Token Pocket ɗinka, kamar a ce yana cikin Trust Wallet ɗinka ne, kuma kamar a ce yana cikin Binance ɗinka ne. So kai tsaye yanzu kawai shi ma za mu zo mu duba mu ga shin ya shigo. Bari mu koma baya sai mu refreshing mu gani. So yana refreshing, da zaran ya gama refreshing sai mu duba mu gani. So idan ka duba za ku ga cewa gashi nan wurin shi ma gashi nan 10 USDT ta shigo, ga ta nan wurin za ku ga cewa 10 USDT ta shigo. So yanzu me za ka yi next? So abin da za a yi nan wurin a next kuma sai ka koma cikin shi wannan platform din naka, wannan da kake gani. Kun ga a nan wurin ko nan kamar a ce muna wurin wallet ne. Bari in dan koma kamar nan wurin personal din nan shine kamar home din. So idan kana nan wurin abin da za ka yi, sau yanzu muna so za mu yi linkin din shi wallet ɗinmu ne zuwa wannan platform din domin ya ba mu damar mu fara irin kamar a ce claiming na reward ɗinmu, ko kuma a ce mu fara yin tax. So yanzu abin da za mu yi a nan, ko sai in zo in taɓa nan wurin wallet. Idan na taɓa nan wallet za ku ga cewa yana ce min in yi embedding, gashi nan in yi linking wallet address ina. So yanzu zan koma cikin wannan pocket token din, sai in ɗauko wallet address ɗin da zan yi linking ɗinta da nan wurin. So anan kun ga yanzu ina cikin pocket token dina. So kawai sai in taba wannan wurin inda kuka gani a rubuta TRX ba, sai in taba shi kamar haka. So na taba shi nan wurin zan dan bashi lokaci ya dan gama loading. So idan ya gama loading sai in dauko wannan wallet din, sai in yi adding din shi into shi wancan TRX token din. Yawa, so yanzu ya bude, kawai sai in taba wannan wurin inda aka sanya receipt. To na taɓa receipt, kun ga sai in copy wannan wallet address din kenan, sai in dana confirm, sai in dawo back, sai in zo nan wurin. Da na zo nan wurin sai in taɓa nan din nan inda aka ce min input TRX wallet, sai ka taɓa nan, sai kawai ka sanya wannan din nan. So da kai wannan sai ka taɓa nan din nan. Idan ka sanya kai wannan, kaga ka taɓa cewa gashi zaka ga ya dan yi highlighting, duk da ba wani fitowa zai fili ba, amma zaka ga gashi ya highlighting, kaga Token Pocket, that means shi ka zaba. Shi ma kuma idan wannan za ka yi, shi ma haka din za ka yi, sai ka ɗauko komai da komai nashi. So amma dai abin da yasa na fi son mutane su yi amfani da wannan saboda shi ya fi daɗin amfani, kuma ya fi sauƙin amfani, kuma ya fi security. So da kayi wannan kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin next, kamar alal misali kamar haka. So idan ka taɓa next za ka ga cewa gashi nan successfully submitting waiting for review. So da zaran kayi wannan abin da za ka yi a nan wurin, kawai sai ka danna OK. Idan ka danna OK sai ka dawo nan wurin, sai ka taɓa wannan wurin. Idan ka taɓa nan wurin zai kai ka wurin customer service. Idan ka wurin customer service, idan ya bude yanzu zaka gaya musu cewa za su ce maka how can we help you, sai ka ce I want to claim my reward. I want to claim my reward. Kawai sai ka tura shi kamar haka. So da ka tura za ka sun ce maka enter your email address. So anan zan sanya email address ina. Alal misali gashi, kawai sai in rubuta in danna nan OK. So da ka danna OK za ka dan jira, gashi nan za su reply for in few minutes. So bari mu dan jira su mu gani. So da ka dan ba su lokaci za ka ga cewa za su saki maka magana. Kun ga sun ce please send me your Token Pocket or IM token wallet address. So ka gani dama na riga ina da shi, kawai sai in danna nan. Alal misali sai na sake dauko shi, zan dawo nan wurin, sai in yi copy din shi. Wallet address ina ne na TRC20 na Tron kenan. So kai tsaye bari in dan yi screenshot din shi
So da na yi screenshot sai in zo in tura masu, tunda sun ce in tura masu wallet address din. Alal misali kawai sai ka danne ga wallet address din sai in tura shi kamar haka. So idan ka tura sai ka dan sake jiran su kuma ka ga me za su ce maka. So kun ga gashi nan wurin sun duba sun karanta, so za mu dan jira su maga kuma me za su ce. Yawa za ka suna cewa I need to check if the wallet address you bind is correct. Open your token IAM wallet, find the page. So kun ga kenan suna da buƙatar screenshot kamar wannan doka kenan. So kawai sai ka zo ka taba add din nan, saboda ni na riga na dauki screenshot. Kai ma za ka bude wallet address ɗinka na shi wannan 3RX din wanda ka dauko kai binding, shi za ka buɗa sai ka tura masa screenshot kamar yadda zan yi tura shi yanzu yadda kuke gani. So kun ga gashi nan wurin na tura musu, so za mu dan jira maga kuma me za su ci. Duka wannan suna yi ne domin su tabbatar da cewa wannan naka ne, kuma sun san cewa su san naka ne za su sanya bonus din. So idan ya gama budewa zan gwada muku ya za ka rinka claiming reward a kowace rana, sannan ya za ka ɗauki referral code ɗinka, sannan kuma duka da tax ɗinsu da kuma kowane da commission ɗin shi abinda za ka rinka samu a kowace rana. So za ku ga anan suna cewa gashi nan wurin sun tura review har sai abin nan ina gashi nan system ta bani Tron guda 8, sannan kuma in je in ci gaba da binding din wallet address ina. Idan na gama binding so za a ban 10% na abin da na sanya. So alal misali kun ga yanzu tun da dala 10 na sanya, to za a ban 10% na dala 10, wanda kun san 10% na dala 10 so za ku ga ko nawa ne. Sannan idan a ce kuma to dala 100 kasa ko dala 200 na irin wannan process din, to shi ma za a baka 10%. Kun ga wannan riba bisa riba kenan. Yanzu confirm kawai za su ban 10% na abin da na sanya, sannan kuma zan gwada muku yadda zaka ci gaba da yin tax kuma kana samu. So gaskiya kada mutane su yi wasa da wannan update din, saboda ba na so mutane su zo suna missing update irin wa'annan. So yanzu kawai zan koma baya. Alal misali kun ga nan wurin sai kawai in zo in danna wannan wurin confirm, tunda yanzu sai riga sun gama komai da komai, dama ina wurin ne kawai sai in taba confirm kama haka. So na taba confirm, ina taba confirm sai in sake koma kuma in duba in gani. So kun ga zan yi wannan confirm. So da zaran sun gama baka sai ka zo wannan wurin sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka confirm. Kawai da ka taba shi kama haka za ka ga ya kawo ka nan wurin. Da ya kawo ka nan sai ka zo ka taba wannan wurin, wato suna tambayar ka cewa kai kana so kai binding din email, kana so kai binding din wallet ɗinka zuwa wannan platform din. Kawai sai ka danna masu got it din nan. So da ka danna shi kama haka za ka dan bashi lokaci, zai yi synchronization. Yana gama synchronization za ka ga cewa yayi binding lafiya lau. So da yayi binding lafiya lau kuma za ku ga abin da za su bani can ciki, sannan kuma zan gwada muku wani zai dauki referral code din shi. Bayan ka dauki referral code ɗinka, so kun ga gashi sai ka ƙara danna confirm. Gashi kawai sai ka taba wannan wurin sai ka danna I agree kama alal misali kama haka, sai ka danna shi kama haka. So za ku gani gashi nan dai suna riga mun, sai ka danna kuma confirm. So za su ce in sanya password dina, so zan sa password dina. So password din zaka sanya password din ka na abin nan zaka sanya na shi wancan wallet din da ka bude pocket wallet. Password din zaka sa kenan, kawai sai ka danna confirm. Sorry, password din zaka sanya password din ka ta ita wannan theater din, shi zaka sanya, wato password din zaka sanya. So da ka sa password din kawai sai ka zo ka taba wannan confirm din. Password ina yana so yi min wasa. So da zaran ka sa password ɗinka daidai, wato password din zaka sanya password ɗinka wacce ka bude pocket wallet. Password din pocket wallet ita ce zaka sanya, kawai sai ka danna confirm. Ni saboda na sa thumbprint ne, shi yasa ya bani daman na sanya thumbprint dina. So kai ma in kana so zaka iya ka kunna thumbprint ɗinka, saboda wani lokaci zai dan fi saukin amfani da thumbprint din. So zamu dan jira shi ya gama. So da ka bashi dama zaka ga cewa ya gama haka. Da yana dan daukar lokaci kadan, zai gada maka successful linked your crypto wallet to claim rebate from theater tax. So zaka ci gaba da claiming ne kullun idan dai har kana da wannan 10 USDT din cikin wannan a wannan naka. So kai tsaye kawai sai ka danna okay kama haka. So da zaran ka danna okay zaka ga cewa sai ka dawo cikin theater wato platform. Kawai zaka ga cewa yayi haka, gashi kun gani yayi connecting successful. So abin da kai nan kawai sai ka danna launch kamar alal misali haka zamu danna launch. So yanzu a nan wurin zaka ga cewa gashi nan package ne kala a nan wurin. Idan kana da kamar dala 10 zuwa dala 200 zaka rinka wannan tax din, wanda idan kai wannan tax din a kowace rana zaka rinka samun 4% commission na idan kai wannan tax din. Idan kuma ka zo nan wurin shi kuma zaka ga cewa sai kana da dala 200 zuwa dala 500, wanda kullun zaka rinka yin tax kana samun 4.5% na abin da ke gare ka cikin wallet ɗinka kenan. A nan wurin shi ma zaka ga cewa gashi nan wurin 5%, amma sai kana da dala 500
abin da ya sama. So duka hakan su annan suke. Sannan kuma idan ka taho nan wurin za ka ga cewa akwai investment package da ake sa kamar annan wurin inda ka gani za ka ga financial investment ne wanda idan ka zo kai depositing $10 shine minimum depositing din su a wannan wurin $10 zai yi kwana 7. Idan yi kwana 7 din nan zaka samu 7.76% na abin da ka sanya. Nan wurin kuma zai yi kwana 30 shi ma zaka samu 12%. Nan zai yi kwana 60 zaka samu 25% na abin da ka sanya. So duka dai har na karshen nan duka haka suke. So alal misali yanzu bari in koma nan wallet in koma nan home. Idan na koma nan personal settings za ku ga cewa nan wurin gashi a nan wurin yanzu gashi account balance gashi nan an bani ina akwai 10 USDT a wannan wurin. So kun ga akwai 10 USDT a wannan wurin. So abin da zan yi anan sai in bari in yi refreshing za ku ga cewa za a ban 1% na abin da na sanya a wannan wurin. So zan yi refreshing kamar haka. So dan ƙara refreshing. So idan kai refreshing za ka ga cewa nan wurin za su sanya min kamar alal misali ina ga $1 ne. So idan kuka lura a nan wurin za ka ga wani wuri gashi nan wurin an rubuta maka claim rewards. So kawai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba nan wurin za ka ga cewa a kowace rana gashi nan za ka rinka samun 0.1, gobe ka samu 0.2, jibi ka samu 0.3. So haka dai zai tafiya har ko da yaushe za ka ga kana ta samun abu ko da yaushe. So gashi nan wurin kawai na taba check in yanzu. So da na yi check in za ku ga cewa gashi nan ya yi reading 1. So kawai sai in dawo nan baya. Da na dawo nan baya za ku ga gashi nan ya zama 1.1 saboda hada guda ɗayan da aka bani na $10 da ne depositing kenan da ke akwai can cikin wallet ɗina kenan. So wannan haka yake wannan tsarin wanda yanzu kuma bayan ka zo kai wannan daily claim din nan wurin so sai ka zo kuma kai tax ɗinka wato idan a ce kana da minimum abin da yake $10 ɗin alal misali kawai sai in taba wannan. Da na taba nan wurin za ku ga cewa nan tax ne. Za ku ga anan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin duk in ne claiming guda ɗaya gashi nan za a bani 0.004 cent. So alal misali kawai sai in taba shi nan. So na taba za ku ga sun ce min success. So sai ka ce kawai purchase. Da ka ce purchase za ku ga shi ma sun ce success. So sai ka dan jira shi kun gani yayi successful sai ka koma baya. So ka koma baya sai ka ƙara kuma taba wani shi ma haka. So shi ma za ka ga ya ce maka success. Shi ma sai kuma ka zo ka ƙara tabawa haka. So za ka ga cewa gashi haka za ka yi ta yin wannan tax din wanda kowane package ka siya ko kuma in ce kowane package kai depositing yanayin yawan price din da kai depositing. So yanayin yawan abin da za ka samu kenan. So wannan kenan za mu je wurin referral yanzu saboda kada in zo in ta yi kuma lokaci yana tafiya. So kai tsaye za mu koma nan wurin idan kana so kai referral. So bari mu gani yanzu wanda ne. So kun ga yanzu iya tax din da ne gashi nan an ƙara min 222. So kaga kullun haka zaka rinka yi. So amma dai dole sai ka sanya wannan trunk din sannan kuma ka sa $10 sannan zaka iya zuwa haka kawo wannan stage din wanda kun ga wannan duka bai wuce ka bata 6,000 ba zai ma kai 6,000 bai wuce 5,000 da wani abu ba wanda kuma kaga wannan abu ne wanda za ka karu sosai da sosai. So yanzu kuma za mu je wurin referral. Idan kai referral da shi ma me za ka samu. So yanzu kai za ka ga cewa a nan wurin za ka ɗauki invitation code ɗinka wanda kawai da ka taɓa shi kamar haka za ka buɗe nan wurin sai ka zo ka copy nan wurin nan invitation code ɗinka sai ka zo ka sharing wanda duk wanda ya zo ya joinin akwai rabbit ɗin da za ka samu. Bari mu dawo nan wurin tax. Za mu gwada maka wata kalanda wanda a nan wurin za ka ga cewa a nan duk wanda ka zo kai inviting na farko za a baka 8%. Idan na biyu ne irin kamar a ce kayi inviting wani shi ma ya inviting wani so za a baka 5%. Sai can wancan na kasan shi ma a baka 3%. So kun ga wannan abin yana da matukar amfani. So wanda kuma wannan abun idan kana so kai withdrawal gashi nan duka ga komai da komai a nan wurin. A next video din mu insha Allah zan nuna yadda ake withdrawal da ga abin nan fili kuma zaka sanya kai wallet address ɗinka ne. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha mu kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.